أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم karatun da littafin alur majani Sheikh Abdul Baqi zamu tashi sabon babi insha Allah babi na 34 babu ad-dalil ala najasatil bawl babin da yake karantar da mu dalilin da ke nuna cewa fitsari da kake yi najasa ne wa wujubul istibra'i min kuma wajibi ne ka kubutar da kanka daga fitsari kada ya taba ka kada ya taba jikinka kada ya taba tufafinka kada ya taba inda zaka yi sallah idan kai sallah da fitsari bai bushe ba kuma ana jin warin fitsarin akwai launinsa akwai tambarin sallah ka bata yi ba inda gangan da ganganci malikiya suna ganin makafitin musulunci jumhur suna ganin kayi ma'asiya babba an gane hadisi 167 hadisi ibn Abbas dan Abbas yace marran nabiyyu bi qabrayn annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta wajen wasu kabarurruka guda biyu faƙala sai ce innahu ma la yu'azzabani annabi sai ce yanzu nan wannan kabarurruka guda biyu ana kan musu azaba wa ma yu'azzabani fi kabir manzala ya ce kuma ba wai kan wani abu babba suka yi ba ake musu azaba a ganin ku mutane kun ce ni amma ahaduhuma ɗayansu ya kasance fakala yastattiru min al-bawl idan yana fitsari baya sitirce kanshi wannan ita ce ruwaya da zo cikin sa ya haini karara as-sitra shine ka sha makance kanka daga wani ya ganka kana biyan bukata idan yazo zai yi fitsari kawai ko kan titi ne kan nan kawai zai cire lawajen sa yi fitsarin sa can zai tsuguna yi fitsarin sa bai sitirce kanshi daga fitsari wa amma al-akharu dayan kuma fa kana yamshi bin namima ya kasance na yawo da annabimanci tsakanin mutane ya dauki wannan labarin wannan ya je ya gaya wannan dan ya bata tsakanin su ya dauko labarin wannan ya kawo wannan dan ya bata tsakanin su wannan shi ne dabi'arsa da halayensa amma an yi ababun sulhu ne tsakanin su lada ma zai samu zamu dauki gabobin kadan Allah ya yarda thumma khadha yitan ratba manzala sai ya dauki wani ganyen dabino danyi fa shaqqa hanisfain annabi sai ya tsaga ta gida biyu fagaraza fi kulli qabrin wahida manzala sai ji kabarin ɗayan ya dasa ɗaya ya je kabarin ɗayan ma ya dasa ɗaya faqalu suka ce ya rasulullahi lima fa'alta haza sabai suka ce ya ma'aikin Allah me hikimar da yasa kai haka qala sai ce da Allahu ina fata yukaffifu anhuma ma lam basa Allah zai sassauta musu azabar da suke cikin matukar wannan ganyen bai bushe ba wannan riwayar a hakanta ta zo cikin littafai da ɗan dama duk da ba ta da yawa cikin littafai sosai amma akwai riwayar da ke cikin Bukhari na shi wannan hadisin hadisi 216 tana ma cikin sahih Muslim hadisi 292 daga dan Abbas in ya faɗa mana abin da ya faru annabi ya yi wannan aikin dan Abbas ya ce marran nabi sallallahu alaihi wasallam bi haidin min hidanil madinati aw makkah a wannan riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wucewa ya zo yi ta jikin wani lambu cikin lambunan garin Makka ko lambunan garin Madina akwai hikimar da yasa nake son fahimci wannan riwayar na annabi wucewa ya ta cikin lambu dan wayannan mutanen arna ne ko musulmai ne shine abin da muke so mu gane da aka fasami a sauta insanain manzo Allah ji dan Abbas sai a ta wajen katangar lambun annabi sai ya jiyo muryan wasu mutane guda biyu yu'azzabani fi quburihima ana musu azaba cikin kabarrukan su Allah ne yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukan da ake musu da bala'in da suke ciki annabi ya ji kuma wannan riwayar da yanzu zan kawo ta riwaya da za ku gane cewa wayannan mutanen sun jima da mutuwa fa amma har yanzu dukan su ake yi Allah ka tsare mu fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yu'azzabani su biyun nan ana musu azaba ma yu'azzabani fi kabir mazala shi kuma ba kan wani abu babba ake musu azaba ba sun maƙala annabi sai ce bala abin da suka yin babba ne wallahi me suka yi kana hadihu ma la yastatiru irin wani riwayar ɗayan su ya kasance bai sitirce kan shi min baulihi daga fitsarinsa wa kana akharu ɗayan kuma yamshi bin namima yana yawa da aimin tsakanin mutane thumma da'a bi jaridatin annabi sai sa aka mishi ganyen dabino fa kasar ha kisratain annabi sai balla ta tsaga ta gida biyu
fa wada ala kulli qabrin minhuma kisratan annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo kabarin wannan tsagi din annabi sai ya dasa yaje kabarin wacce tsaki din ma sai ya dasa fa qila lahu ya rasulullahi lima fa'alta hada sabai suka ce maitin Allah me yasa kai haka kala sai ci da Allahu an yukhaffifa anhuma ma lam taybasa aw ila an yaybasa annabi sai ya ce to ina fatan ubangiji zai sassauta musu ba azabar za a dauki duka ba yukhaffif za a sassauta musu azabar matukar wannan ganyen ba su bushe kuma har zuwa lokacin da wannan ganyen za su bushe idan muka kula wannan ruwayar da muka karanta da wannan ruwayar da ke cikin al-lu'lu'u ta nuna mana kenan shi kabari cases da ke faruwa a cikin kabari cases din lahira ne ba cases din duniya bane zaman kabari da mutum yake yi ko da kuka je ku tuna muka binne shi yana lahira ne wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'thun Allah ya ce gaban mutane bayan sun mutu akwai wani mazauni da za su zauna barzak nan za su zauna har zuwa lokacin da kuma za a tada su shi yasa manzo Allah ya ce awwalu manazil al-akhirah kabari shine farkon masaukin lahira sai na Uthman in yazo kan kabari an kawo gawa sai ya fashe da kuka a ce Uthman me yasa kuka ce naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari shine farkon masaukin lahira idan yayi kyau abin da ke bayansa yafi abin da yake cikin kabari kyau idan yayi muni abin da yake gaban shi kuma yafi abin da yake bayan muni yace dole hankali na ya tashi mana da haka akwai abubuwan da suke faruwa a cikin kabari amma abin da yasa kai baka ji saboda wani ababai na lahira tukun Allah bai yaye mana mun gani ba in an yaye maka an shigar da al'amuran lahira ai kuma ba wanda ya taɓa mutuwa ya ƙara dawowa ballantana ya baka labari me yasa saboda abin da yake faruwa a kabari abin lahira ne ko da mutum dogo sumaye ko ka binne shi inda zai ihu wa gari wani ya ji shi Ismail awal da suke tona kabari kullum suna binne mutane sai wani ya ihu su tone shi wallahi bai sai ba ku labari sai dai ga muku zafin da ya ji a ciki amma wai abin da ya lahira a ciki bai isa ba ballantana zai ba ku labari an gane a sannan kuma a cikin kabari halat biyu ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imma an yakuna rawatan min aljanna wa ma yakuna hifar min hifarin nar manzala ya ce ko dai kabari ya zamanto dausaye cikin dausayen aljanna ko kuma ya zan rami ne cikin ramukan wuta dole ka sa mutum cikin kabari dole haka zai faru wani abu da zai nuna maka al'amarin kabari al'amarin lahira ne idan yanzu an zo an sa mutumin kirki a nan yana cikin aljannarsa ya dagargaje aka zo aka tona at the same spot aka sake sa wani mutumin banza wannan mutumin kirkin babu abin da ya haɗa shi da mutumin banzan kullun ya amalu ala shakilatihi ne kawai kai baka sanin me ake wannan baya sanin me ake wannan duk wasu labarurruka da zaka ji cewa abu wani an zo kan kabarin wani an ce kaza wanda ya samarkandi yake kawo cikin tambiyul ghafilin da ya sa tarhib wa tarhib su waye kaza ana ta bayar labarin abin da ya faru cikin kabari galibin su labarurruka ne abin da yake faruwa cikin kabari kai in manzo Allah ya ce da a ce za a Allah zai bude mana dukan da ake wa dan kabari daya yayi kara mu ji ba fa mutanen Borno za su mutu dan kukan mutumin da ake duka a gwange ba fa duk mutanen duniya sun mutu kisin lahira ne ai za ga mala'ika ne ido da ido kiri da kiri za ku yi magana da shi su tambaye ka za su tambaye ka an gane da aka gwargwadon aikin mutum gwargwadon tanadin da yi wa wannan wajen idan mutum ya ji a na kwarai zai samu wajen na kwarai in ya ji a na banza zai tarar da kanshi a matsayin na banza akwai ruwayar Jarir bin Abdul Hamid tana cikin Bukhari kitabul adab ruwayar ta zo babu shakka yace min hidanil madina wannan lambun da manzo Allah ya fito lambun Madina ne babu maganan Makka wannan shakkar daga rawi ne da aka a Madina abin ya faru bil jazm bila shak yayi tabbatar da a Madina abin ya faru ba a Makka ba an gane da aka wannan yake nuna kuma idan muka dauki ruwayar la yastatiru muka ce la yatanazza bai tsaftacewa ne daga fitsari bai sitircewa din shine bai sitirce fitsarinsa da tufafinsa shi la ya tanazzaha min al-bawl bai tsaftace kanshi daga fitsari yana bari fitsari ya tuba mishi tufafi yana zuwa yayin sallah to sai ka ce
ka bar fitsari ya taba ma tufafi ka je ka yi sallah da shi ka biya cikin kaba'ir zunub. Me yasa? Saboda duk sallah da kake Allah baya karba kuma da gangancinka. Amma idan a lokacin da fitsarin ya taba kafin kai Allah fitsarin ya taba tufafinka ya riga ya bushe, babu fitsarin, babu alamun fitsarin, ka riga tsafta, wannan babu komai, ka riga ka samu tsarki, za ka yi sallah da shi Allah zai karba. Amma galibi kaga idan mutum zai yi sallah ya je kama ruwa, daga ya kama ruwa fitsari ya diga, ya zo ya yi alwala, wannan alwalar babu, ya ji ya yi sallah, sallar babu. Kun kula da hadarin? To shine masifar, Allah ka kiyashe mu. Akwai hikimar da yasa manzo Allah ya keɓanci ganyen dabino akan sauran ganyayyaka wajen dasawa, saboda shi baya bushewa da wuri. Annabi ya musu alfarma idan lokacin yayi tsayi suna dan samun sassauci, ba ci gaba da dukan su ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi danyen ne, bai sa bushashe ba, saboda inda bushashe ne kaga da gurma zai fadi. In ya ce matuƙar bai faɗi ba to mazala sai sa ɗanye saboda lokaci bai bushe ba. Wasu ka ce a annabi ya sa ɗanye ne saboda ɗanye na tasbihi, yana yin tasbihi, tasbihin da wannan ganyen dabinin yake yi, albarkacin tasbihi yana ɗanye kamar yana da rai ne, in ya bushe ya mutu zai da tasbihi ko da haka wannan tasbihin ne zai sa samu sauƙin dukan da ake musu. Wasu ka ce a dukka ma wannan ba shi bane, ba maganan dabinan bane, a ɗan itacen dabinan bane, ba maganan ɗanyantaka bane, albarkar hannun annabi da taɓa dabino ɗanyen ne suka samu sassauci, ba maganar ɗanyen dabino kuna tasbihi ba ne. Sannan wannan yake nuna maka fitsari na jasa ne. In dai fitsarin mutumin da ya fara cin abinci namiji ko yarinya karama to na jasa ne. Akwai ruwayar da ke Bukhari hadisi na 1378, Abdullahi dan Abbas tile ce marran nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabraini. Manzo Allah ya zo cewa ne ta kan wasu kabarruka guda biyu. Wa innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzabani min kabir. Manzo Allah sai yake ce ana musu azaba kuma ba wai daga babba ake musu azaba ba, bala annabi sai ce babba ne, amma hadihuma fa kana yas'a, ana ruwayar manzo Allah ya ce abin da yasa ɗayan ake masa azaba criminal ne, gaggawa yake annabimanci, as'ayu gaggawa yake, sauri, shi kawai so yake burinsa ya ji magana a bakin wannan, ya ji ya gaya wannan, ya ɗauko a bakin wannan, ya ji ya gaya wannan dan ya ɓata tsakaninsu, sauri ma yake yi. Wa ma haduhuma fa la yasatu min bawlihi, manzo Allah yake cewa ɗaya kuma bai sitirce kanshi daga fitsari, thumma akaza udan ratban. A wannan riwayar manzo Allah ba wai jarin nakal ya dauka ba ganyen dabino bane, itace ne, itace annabi ya samu danyen itace, fa kasarahu bisnatayn, manzo Allah sai kai itacen gida biyu, wannan rabin itacen wannan rabin itacen, thumma garaza kullu wahidin minhuma ala qabrin, manzo Allah sai dasa rabin itacen akan wani kabari, ya dasa rabin itacen akan wani kabari, sun maƙala annabi sai ce la'allahu, ina fata, ina tsammanin yukaffifu anhuma ma lam yabsa, Allah ya sassauta musu azaba matakar wannan abin bai bushe ba. Akwai riwayar dan Abbas still tana cikin sahih Muslim hadisi 292, an-Nasa'i hadisi na 31, kuma da Abi Dawud hadisi na 20 zuwa 21, ko ne ku dauka hadisi na 20. Ka samu? Nasa'i 31. An samu muje? Abi Dawud. An Abdullahi ibn Abbas shine man Sa'idu. Ka samu? 20 nace Abi Dawud, fa Nasa'i ne 31. An samu? To. An Abdullahi ibn Abbas kun same shi? Kai baka samu ba? 21 to duba. Kaga marar Abdullahi ibn Abbas? Al-Usman, kana ga fa me ka samu? Al-Usman ibn Affan? Karshen sanadin ka je ka Abdullahi ibn Abbas. To shine shi nake nema, an ibn Abbas na goje farkon sanadin ne ba? An Abdullahi ibn Abbas, marra annabi sallallahu alaihi wasallam ala qabrayn. Kun samu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa kan wasu kabarurruka guda biyu. Fa qala, annabi sai ya ce amma innahuma la yu'azzaban. Annabi ce su biyun nan tabbas yanzu haka ana musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabirin. Annabi ce ba cikin wani babba kuma yake musu azaba ba, amma haduhuma fa kana yamshi bin namima, daya ina yau da annabimanci ne, amma al-akhanu fa kana la yastatir min bawlihi,
ɗayan su kuma bai ce kanshi daga fitsari qala fada'a bi asibin. Kun samu wajen kun ganta ba annabi sai ya kawo wani asib shine ba ganyen dabino ba. Idan yanzu ka cire reshi ka cire ganyen gaba ɗaya yar wannan bulalar ita ce ake cewa asib. Itacen da aka cire ganyensa gaba ɗaya dan wannan dan siririn abun annabi sai ya same shi radabin dan ya fa shakkahu bi sanatain annabi sai ya tsaga shi gida biyu. Kaga can a ruwaya da kara muka ce annabi karya waye, a wannan ruwayar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dan itacen da aka cire ganyen dabinan annabi sai ya tsaga shi a tsaye gida biyu. Thumma garasa ala hadha wahidin wa ala hadha wahid annabi sai ya dasa wa daya rabi ya dasa daya rabi. Summa qala annabi sai ya ce la'allahu ina fatan an yukhaffifa anhuma ma lam yabsa Allah ya sassauta musu azaba matakar wannan abin bai bushe ba. Wa fi riwayatin wa kana al-akhar la yastattiru hu anil bawli. Wata riwaya tana cewa shi kuma ɗayan in yazo zai fitsari a idan mutane yake yin fitsari babu ruwansa fa babu ruwansa. Akwai wa la yastanzihu min al-bawl, ɗayan bai tsaftace kanshi daga fitsari in ya tashi zai fitsari daga yatsuna ya tsuya kawai zai tashi ya watsar ruwa ya wanke al'aurar shi kawai ya tashi. Amma mu gane me musulunci ya sa ka yi, musulunci bai ɗaura maka yin tatsa ba. Hadisin tatsa hadisi ne mai rauni. Kai ka tsugunna a karan kanka, ka tsugunna ka yi fitsari iya nishin ka ya fitar da fitsarin, ka tsaya fitsarin ka ya ɗige, abin da ya ɗige ka wanke al'aurarka ka tashi. Wannan jiran da ake so ka yi al'aurarka ta ɗige shine abin da shari'a take bukata. Saboda lokacin da ka gama fitsarin akwai wanda yake kan layin tahowa zai ɗiga in ya gama ɗigewa shikenan kai tsarki ka tashi. Sannan ba a sa ka yin tsalle ba. Wani ya gama fitsari saboda kar ya faɗa hadisin nan sai ya tsaya a ban ɗaki gaji tap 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 yana ta tsalle wai dan fitsari ya ɗige ba a sa ka ba. Abu na uku ba sa ka kaɗai ba. Ka dinga kama kana ta kaɗe al'aurarka kana ta kaɗewa wai dan fitsari ya gama ɗiga kar ya a'a duk ba a sa ka ba. Idan kai abin da Ubangiji ya ɗaura maka duk abin da Allah ya ɗaura maka ka riga ka yi ka tashi baka sani ba sai fitsari ya ɗiga malamai suka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma kar a samu akwai sakacinka wannan kuma mata sun fi yawa ciki. Akwai riwaya da kisha al-Qurtubi al-Jami' al-Ahkamil Qur'an juzi na 13 shafi na 89 yace amma al-akharu fa ka la yastabri'u min al-bawl shi ka istibra dayan bai kokarin kubutar da kanshi daga fitsari. In yazo zai fitsari baya tani al-istibra ya kubutar da kanshi daga fitsarin da haka babu ruwan sa ba tsuna ya tsula kawai ya watsa ruwan shi tashi. An gane wannan yana maka kenan fitsari najasa ne kuma wajibi dole sai ka wanke fitsari in ya taba jikinka sai ka wanke wandanka in ya taba. Kai babba idan fitsari ya taba wandanka ba yayi faruwa bane wankewa za ka yi. In dai mutum ya fara cin abinci fitsari ya taba tufafinsa sai ya wanke ba maganar ka yi faruwa ka bige bane a kama za ka zuba ruwa ka wanke ka cuda ka matse. Wannan shine abin da yake kawar da fitsari daga najisantuwa a jikinka. Akwai ruwaya daga sunan Abi Dawud hadisi na ku buɗe hadisi na 7 inga ku buɗe hadisi na 7 muga Salman ne ba Salman ne to mu je qala qila lahu Salman al-Farisi an ce masa laqad allamakum nabiyyukum kull shay hatta al-qira'a. Kowa ya samu annabinku ya karantar da ku komai da komai har da ma tsugunno kenan da mutum zai tsugunna ya biya bukatarsa annabinku ya koyar da ku. Qala ajal Salman ya ce kwarai laqad nahana an nastaqbila al-qiblata bi gha'idin aw bawlin annabinmu ya hana mu fuskanci al-qibla yayin da zamu yi tsugunno ko zamu yi bawali. Annabi ya hana kuma ya hana mu ba wa al-qibla baya yayin da zamu yi tsugunno ko zamu yi bawali. Wa alla nastanjiya bil yamin annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi tsarki da hannunmu na dama. Wa alla yastanjiya ahaduna bi aqalla min 3 ahjarin sannan manzala ya hana mu yi kuma tsarkin hoge da ƙasa da duwatsu guda 3. Aw nastanjiya bi rajina azmin ko mu yi tsarkin hoge da kashin dabba ko kashi. In har fitsari ba najisa bane me zai sa manzo Allah zai ce kada a yi da hannun dama kuma manzo Allah zai ce dutsen ma a yi hadda dutse guda 3.
al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan Shay Sunan Abi Dawud juz na fari yace wannan yake nuna mana cewa tunda annabi ce a sa dutse guda uku wajen yin tsarki ka goge daya ka goge biyu ka goge uku yace annabi fitsari najasa ne inda ba najasa bane da ba yanzu idan ya ka taba jin da aka ce idan ya wata ka wanke su uku ka wanke ko ka goge su uku majina fa ka kifa duk babu ai in ka ji ana magana a goge a wanke shi yasa annabi mai hada shi da bayan gari bi ghaidin aw bawlin bayan gari ko fitsari dukkan su bi najasa ne an gane sannan idan mutum bai samu ruwa ba zai yi amfani da tsarkin hoge zai yi amfani da hoge wajen yin tsarki dan ya kawar da fitsarin shi yasa ma ake cewa idan ka taba manzo Allah ya ce na ƙarshen ya fito na ƙiyyan in ka daga dutsen ƙarshe a jikin al'aurarka ka duba ga jikin dutsen babu fitsari kuma sannan ba a daka dutse guda ɗaya ba salatati a hajjarin annabi ce duwatsu uku wannan kayi da ɗaya ka ajiye shi ko da kuwa girman sa ya kai girman wannan wayar kada ka ci ai ga nan gefen a shi wannan idan kayi ajiye shi ɗauki wani ka sa ajiye shi na uku idan ka sa in ka ga digon fitsari a jiki sai ka je 5 idan ka sa na 4 babu fitsari to dole sai ka sa na 5 shi dole sai an yi wuturi idan ka sa na 5 babu to shikenan kai tsarki in ka sa na 5 akwai to sai ka sa 7 an gane wannan shine fiqhun Imam Malik al-Thawri Imam Shafi'i Imam Ahmad ibn Hanbal sannan malamai suka ce in har tsaftacewa ake bukata kadai a wajen ai da manzo Allah ya ce idan ka sa da guda ɗaya ma yayi tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole sai kai da guda uku ana so a samu tabbataccen tsarki ne amma mu gane bambancin tsarkin hoge da tsarkin ruwa akwai bambanci kaɗan a tsarkin ruwa kana da yaƙinin wajen jikin al'aurar kaɗin babu fitsari a tsarkin hoge kana da zato mai rinjaye ne cewa al'aurarka babu fitsari amma making sense? malasun me na ce? ina da yaƙini ya musawa me na ce ma? cewa na yi yauwa shi kenan kawai wannan tsarkin ruwa ina da yaƙinin na wanke al'aura ta babu fitsari yaƙini nake da yi amma tsarkin hoge ina da zato mai rinjaye ne cewa wajen ba fitsari kenan zai yi akwai fitsarin amma me yasa kai sallar da shi yasir najasatu mafun an najasa ai yar kankanuwa ce wadda zatanka shine babu ita a wurin ko akwai ma yar kadan ce shirya ta yi afuwa shi yasa aka baka dama kai an gane akwai hadisin da kishin adabul mufrad na wannan ruwayar amma duk ruwayan galibi sun je kan dan Abbas akwai ruwayar Jabir tana cikin adabul mufrad hadisin 735 Jabir shi kuma yace ka kunna ma'a rasulillahi fa ata ala qabarain muna tare da manzon Allah ne ji Jabir kawai annabi sai ya tafi tattaki ta musamman a ruwayar dan Abbas annabi ya zuciya ta jikin wani lambu a wata riwaya yace annabi ya zo wucewa ne jejin wasu kaburka a ruwayar Jabir kuma yace annabi musamman takanas ta Kano yaje wasu kaburka guda biyu yu'adzabu sahibahuma wanda suke ci ana musu azaba annabi sai yake cewa innahuma la yu'adzabani fi kabirin annabi ce ba akan wani abu baki musu azaba ba bala babba ne amma aduhuma fakana wannan riwayar adab mufrad manzala sai ce ɗayan su aikin shi kana yaghtabun nas yana gibar mutane ne wace riwayar kana yamshi ko yas'a bin namima an namimanci daban ka dauki labarin wannan kai wannan ka dauko dan ka bar tsakanin su wannan shi namimanci giba kuma shine zikru akaka bima yakrahu ka zo ka zauna ka ambaci wani a wajen wani da abin da in wancin ya ji baya so shine giba to a wannan ruwayar ba ma annabimanci bane giba yake yi Allah ya azabtar da shi wa amma al-akharu dayan fa kana la yata'azza kun ji la yata'azza can la yastatiru la yastanzihu la yastabri'u din na kawo su wanda kuma la yata'azza milabau shi bai ganin kazantuwar fitsari shine ko abin da ya kashi zuwa ga azabar kabari wallahi ma sani shi ko bai ganin kazantuwar fitsarinsa
yana fitsarin shi bai ganin abin da tsantsanta ne, ya faffantsan masa a jikin kafa, ya faffantsan masa a jikin wandansa, ya diga masa a wandansa, ya tashi ya ja diga ma bai ganin kazantar fitsari. Fa da abi jaridatin ratba, mazala sai sa aka mishi wani ganyen dabino danye, au jaridatain ko ganyen dabine guda biyu. Mazala sallallahu alaihi wasallam fa kasarahuma, annabi sai karya su. Thumma amara bi kulli kasratin fagurisat ala qabrin, annabi sai ba da umarni ma Jabir dan Abdullahi al-Ansari cewa ka dasa daya kan wannan kabarin, dasa daya kan wannan kabarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa amma sai hawwanu min azabihima, manzo Allah ya ce ina fatan za a sassauta musu daga azabar su nan, ma kana taradbatayn, matsar wayannan ganyen dabinan suna danyayen su aulame ba sa ko ba su bushe ba. Ko kula a wannan riwayar waye dasa? Jabir. A wace ruwayar waye dasa? To akwai fikin da nake son ce. Fadlullahi al-Jilani a cikin Fadlullahi Samad sharhin Adab al-Mufrad juzu na 2 shafi na 86 yace lafazin dan Abbas annabi wucewa ya zo yi, kuma abin ya faru ne a wani lambu a Madina, amma lafazin Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya nuna cewa annabi musamman ya tafi zuwa ga kabarrukan. A wata riwaya ma da Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Fathul Bari, yace riwayar ya jinya tana cikin Sahih Muslim, Jabir cewa yayi ai a halin tafiya ma suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wayannan kabarrukan a daji. Kaga in ka kula kissar akwai cases daban-daban, kaman abu ne daban-daban ya faru. An gane? Akwai riwayar Jabir, shi wannan Jabir din still yace marar nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabrai min banin najjar, annabi ya zuciya ne ta wasu kabarurrukan wasu mutane guda biyu yan kabila banin najjar, wani gari? Madina, dangin mamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halaka fil jahiliyyati, ga kalmar da nake son ka samu, sun mutu ne tun a jahiliya. Fa sami'ahunna yu'azzabna manzo Allah sai ji ana musu azaba fin namimati. A wannan riwayar kuma dukkan su biyun ma annamimanci suke yi, ba mai kisan fitsari. Baba ka gane karatu? Kabari biyu annabi ya gani a yan kabilar Bani Najjar sun mutu a jahiliya. Annabi sai ce wannan kabarka guda biyu ana musu azaba, kuma dukkan su biyun nan annamimanci suke aka musu azaba. Kun ji nan? Akwai ta riwaya ta Jabir yace dakala Rasulullahi ala hadan li yubashshir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani lambu na Ummi Mubashshar. A lambun Mubashshar a garin Madina yake. Wacce riwayar da muka faɗa ta dan Abbas, annabi wucewa ya zo ta jikin lambun, ba a ce mana ya shiga ba, sai ba da labari sai ya shiga ya dasa wayannan ababai guda biyu. Kun gane? Manzo Allah sai ya ce wayannan kabarduka guda biyu ana musu azaba. Manzo Allah sai ya aka masa danyen ganyen dabino ya dasa wannan ya dasa wannan. Annabi sai ya ce la yarfa'ani anhuma hatta yajifa. Manzo Allah ya ce da Allah Jabir, wannan itacen da na sa ganyen kada a ɗage shi akan kabarurrukan mutane guda biyu, a bar su har sai sun bushe a yi ɗagewa ba komai. Ɗayan su yana yawa da annamimanci, ɗaya kuma sai ce la yatanazzahu min al-bawl, bai tsaftace al'aurar shi idan yayi fitsari mai kyau. Akwai ta riwaya da ke cikin Sahih Muslim cewa Jabir annabi yake ce masa ka je ka ɗauko min ka gutsuro min reshe sukutum na bishiyoyi biyu. Yanzu ba jirin na kalban Muhammad Kwalo, reshe ne ma, ba ganin reshe na bishiyoyi guda biyu daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Jabir da gutsuro reshe guda biyun sai ce biyo ni, annabi ya ga Jabir ka biyo ni. Da suka tafi sai manzo Allah ya ce Jabir ina so in biya bukatata ne da samun reshe guda biyun nan. Sai a Jabir da sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam reshe guda biyun, sai zamanto yanzu reshen sun ma annabi sallallahu alaihi wasallam sitira daga tsugunna wanda ya zai biya bukatarsa. Can annabi sallallahu alaihi wasallam sai Jabir nan fa kabarurruka guda biyu ne kuma ana musu azaba, ka ciri reshe ɗaya a jikin wannan reshen ɗan itace, nan ma ka ciri ɗaya ka je ka dasa akan kabarin hannun dama da kabarin hannun hagu. A wata riwaya ta Jabir ya ce kabarin mutum ɗaya ne ma ake masa azaba. Annabi sai ya ce ka ɓalla reshen gida biyu, ka dasa a kansa dadan kansa ɗaya, ka dasa a dadan kafarsa guda ɗaya.
to wannan ruwaya ya sa malamai suka fara tattaunawa game da waɗannan mutanen wai musulmi ne ko arna ne. Abu Yusuf al-Madini a cikin littafinsa at-Targhib wa at-Tarhib yace waɗannan mutanen arna ne, kafirai ne. Me yasa? Saboda ruwayar Jabir ta ce halaka fil jahiliya, sun mutu a lokacin jahiliya. In ka dauki ruwayar Makka, ai Makka lokacin jahiliya ne, kabarurrukan Makka yawanci. Ruwayar Madina malamai suka ce wayannan mutanen arna ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fatan in akan musulmai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ina fata ba, saboda ai Annabi yana da yakinin ubangiji zai taimaki musulmai. Amma kafiri fa wannan al'amur ila Allah. Yasa manzo Allah ya ce la'allallah, ina fata ina tsammani Allah zai sassauta musu. Game da waye ne? Arna ne. Game da arna ne malam Mustafa. Okay. Wannan yake nuna maka kuma fitsari da annabimanci yana ji azabar kabari. Malamai suka ce ba shi kadai bane kadai yake zama sababin azabar kabari, akwai ababai da yawa. An gane? Me matsalar mu ta ƙarshe? Wannan hadisin da muka kawo, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce in muka kula da ruwayoyin sun zo daban-daban. Ya ce Hatimul Mughayira zai yi ba kes ɗaya bane faru. Ya faru da Jabir, ya faru dan Abbas, abubuwa da yawa ne ya faru, manzo Allah da yasa aka yi wannan. To kenan wannan yakan iya sa kenan idan mutum ya zo mutuwa kaga an je an samu wata kore da ganyen wata bishiya a gwangi wadda ba ta mutuwa na dasawa a dadan kai da kafa shine ake sai Bukhari kitabul janais babul jarid ala al-qabri. Ba Bukhari ya karisi mu'allaq daga Buraida al-Aslami cewa Buraida ya bada wasiya cewa in ya mutu a nemi ganyen dabino a dasa masa akan kabarinsa. Malamai suka ce wannan aikin Buraidan bai yi muwafaka da wai idan mutum ya mutu ya ce a sanya masa ganye ko wani abu akan kabarinsa ba, saboda in banda Buraida ba wanda yi wannan cikin sahabbai. Ai ga dan Abbas ya sani, Jabir ya sani, Abu Hurairah muka ce akwai Abu Hurairah ya sani, amma ba wani sahabi kwaya ɗaya da zaka ji bayan Buraida wadda ruwa ta ce ya ce in ya mutu a dasa masa ganyen dabino ko itace akan kabarinsa, shi kadai ne wannan. Kenan ba ma sunna bane mutum in ya mutu a yanko wani itace a zo a dasa dan wai a ce wai zai samu wannan falalar. Usaimin ya ce duk wanda kuka mishi wannan kuna muna mishi zato ne. A cikin sharhu ahkamul janayiz ɗinsa ya ce in ka zo ka dasa mutum ganye kenan kana muna mishi zato ne fa cewa Allah yana azabtar da shi ne fa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci iya wa'ancan mutanen ne kadai. Kai yanzu ba a sa haka je ka nemi ganyen dabino kana dasawa akan kabarin mutane, ko ka nemo bishiya kana dasawa, ko a nemo tukunya a sa bishiya, ko a dan tona rami a dasa fulawa, wai saboda wannan hadisin ka mutum magana ce ai ga hadisin Annabi ya ga wasu mutane guda biyu ana musu azaba. Kana munana makwancin abin nan mamacin ka zato ne cewa yanzu ana masa, kana munana da zuciya ana mishi azaba ne. An gane wasan nan? Ba sunna bane, ba aikin magabata bane, yin shi bid'a ne. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.